wanga layi na jirgi na tsaya ka jama wanga namai wallahi ina shi firi yake dambin jirgi adalan bahago ramadan captain mai jan wando mai jan captain bahago wasa dogo mai bakin wando mai bakin wuri cikin ba ne yau ina guru bana an yi an kai mai iskanci ne ni da kai ka rike gida arewa shu gurwa da shu daga nisa yan youtube ka magana ɗaya biyu uku ina kira wallahi amma don Allah ya musu albarka uku rukuwa bago ramadan ya kasa yin guda mun yi attempt uku of target hudu da ɗaya biyar da ɗaya biyar da biyu kirɗan to ana bakina wallahi don ya ɓaci koramin kai washa ina da ka tsana mutu ko mutuwa za a yi ta gudu ni ce kai kaftin na arewa yaro mai ajiyar na asabar mun yi da arewa kowa 2000 1000 for days 1000 for him washa bugenin ba agwara manar isa ke ma ajo ina da iko in yi maka na to sai in mai haba kai kada ka bashi wuri da ya motsa ki kai tare da ya motsa ku kai tare kice kai Allah ka tsare ni kai mawakaci da kai raga kai ba gurma da na baka kafin ni ma kai na gano kan kafin ne
ya saba na sana ofisa dole mai sojoji na da mai sanda haka da yan kwastam na da duk mutane na ne ya saba na sana san janna dawo cikin hili a ci gaba da dambe kai juya ku ci gaba da dambe ina manta ina auta wai ka ga abun banza gidanka wai hadda shata na da shago wai ka ga abun banza gidanka wai hadda shata na da shago Tony Awanuka wai ka ga abun banza gidanka wai hadda shata na da shago sai da dama dangalange maganin barayin haya sama lale wasila ki waye ki ni ba ni ne kisa ba ni ba ni ne kisa ba ni ne kashe maki yaro ba ni ne kai zo ba ba ta jama to asa ba za ki ba ka shi ta na gori sama aliyamu shagon shata na ni shagon shata na